ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Assalamu alaikum. Malam Ibrahim, ya gari da ayyuka? Wallahi alhamdulillah. Ya kwana da yau. Wallahi alhamdulillah ka buya ka san abin nan fa ya matso fa sati mai zuwa fa. Me ne kenan? Bikin nan mana. Wallahi Allah ka san ko ga kaba ta ga ta ka fara da. Ba ka da kes, ba ka da kes. An kwannan dai shi za a sa kan nan, shi nan da nuna ma. Ita za ka siya. Ba ka da matsala. Wai sati mai zuwa? Sati rana ita uku nake ma batu. Ubangiji Allah ya nuna mana. Sati mai zuwa fa. Ba kes, ba ka da damu. Ga kaba ta ga ta ka. A tsare ni. An kwannan shaddan nan kai dai ko? Ita. Allah ya ba na matsala. ba damuwa. Tare ne na gida ana tare. Allah Ibrahim Malam. Barka ne. Bana biyu. Ya kasuwa. Wallahi alhamdulillah. Bana biyu. Wallahi ka buya gaba ɗaya kai gaba ɗaya shi. Ya hidima. Tun ranar. Haba dai. Allah wallahi. Kana nufin ka ce bikinka da na zo baka ganni ba? Miƙo maka hannu nake gaya ma. Miƙo maka hannu nake. Abin ya ci tura. Na Malam Ibrahim. Mutane sun yi yawa. To ai bikin ma da an riga an ɗaga sai sati mai zuwa. What?